Assalamu alaikum viewers, kamar yadda wasu suka buƙaci a kawo musu yanda ake haɗa humra, yau gashi na zo muku da yanda za ku haɗa farar humra ɗin nan. Idan ku biyo ni za ku ga yanda za ku haɗa ta. Ita dai yanda za mu gani wannan hanya biyu ne wanda aka bi aka haɗa wannan farar humra. To na farko dai kamar yanda kuke gani, abu na farko da za ku fara nema a cikin wannan humra ɗin, za ku nemi lafinta mai farin ruwa kenan wanda yake da hasken ruwa kamar su Repdo ko kuma Habiba ko kuma Scenario ko Aladdin ko mai aku, a ciki dai wanda suke da hasken ruwa yanda za ku yi amfani da su kar su ɓata muku humrarku. To sannan sai ku nemi Amber shi ma da fari za ku yi amfani, sannan sai Misik shi ma za ku haɗa shi duk ku daka. To idan kuka tashi goga Amber ɗinku ya zama gari, za ku nemi rariya ne irin ta ƙarfe ɗin nan sai ku goga shi a jiki zai zama gari kenan. Sannan sai Misik ɗinku za ku iya daka shi ya yi laushi sosai, kuna yi kuna tankaɗewa ko kuma ku samu leda ku sa shi a ciki, kuna sa kwalba haka kuna murza shi ya zama gari, haƙiƙa zai zama gari zai yi laushi sosai kuma ba zai zuzzube ba kamar yanda za ku daka. To bayan kun gama sannan sai ku zo ku haɗa su gabaki ɗaya a wuri ɗaya sai ku ajiye su a gefe. To abu na gaba za ku nemi lotion, body lotion kenan, Habiba body lotion da shi za ku yi amfani ko kuma da whitener, abinda in kuka tambayi masu turare za su ba ku, idan amma dai ya kamata ku yi amfani da Habiba domin shi whitener ɗin sometimes yana sa humra ta yi wari idan ya yi yawa haka saboda da ruwa ake haɗa shi. To gara dai ku yi amfani da lotion ɗinku. Idan ba ku samu Habiba body lotion ba za ku yi amfani da silver line, za ku haɗa wannan humrar taku da shi, duka ɗaya ne shi ma fari ne. To sannan sai ku samu container sai ku juya wannan lotion ɗinku, ɗaya dai za ku ɗauka a ciki sai ku juye. To bayan kun juye sai ku zo ku haɗa duka da wa'innan garin da kuka daka sai ku zo ku sa ruwan lafintan ku kuna yi kuna juya shi kaɗan kaɗan, ba at once za ku juye ba, shi ruwan kenan akan shi lotion ɗinku, kuna yi kuna juya shi kaɗan kaɗan a haka har ruwan ya ƙare ya kai yanda kuke buƙata. To daga nan sai madarorin turaren da za ku yi amfani da su, za ku iya sa arusa shi kaɗai ma ya wadatar muku a ciki, but in kuna son sosai ya fitar muku za ku iya amfani da sauran madarorin turare, amma shi baya buƙatar wasu turarurruka da yawa, ɗaya ma zai iya mishi, kowane turare yana ji mishi. To idan ba ku sa arusa ba za ku yi amfani da mufaddal, idan ba ku samu mufaddal ba ma za ku iya amfani da amirul oud. Idan kuma kuna so duka ku haɗa wa'innan ukun ne to za ku iya haɗa su gabaki ɗaya, haƙiƙa humrarku kowa ya ji ta sai ya yaba ta. To bayan kun gama haɗawa kun yi mixing kun gama komai, to za ku samu container da za ku zuba shi a ciki, idan a kwalabe za ku sa sai ku ɗura, in ma wani container za ku sa sai ku sa ku ajiye su a gefe, wannan humra ce mai kyau. To hanya ta biyu kuma ita ce wadda za a yi amfani da mahala, a maimakon Amber za ku cire Amber, za ku yi amfani da mahalaf kenan, da shi za ku haɗa wannan humrar taku, shi kuma ba a sa mishi cream. To ingredients ɗin da za ku nema a cikin wannan humra ɗin shi ne za ku nemi Misik na farko kenan, idan kuka samu Misik ɗinku kamar yadda kuka yi wancan hanyar za ku iya bin wannan hanyar ma ku gyara Misik ɗinku. Sannan mahalaf ɗinku za ku tambayi masu turare za su nuna muku ita, tana nan kamar alkama amma ta fi alkama girma. Sannan Repdo ruwan turaren, jiƙon turare kenan, lafinta, to za ku yi amfani da shi ko kuma duk wanda kuke buƙata. Bayan kun gama sai ku zo ku haɗa gabaki ɗaya, ku zo ku sa mahalaf ɗinku ku niƙa shi, sannan sai ku sa Misik ɗinku shi ma ku niƙa, ko kuma ku bi duk hanyar da na faɗi a farko kenan, duk za ku yi achieving abin da kuke buƙata. To bayan nan sai ku nemi madarorin turaren ku, za ku yi amfani da wanda dai na faɗa a farko ko kuma ku sake wasu wa'inda kuke da ra'ayi wanda kuka san cewa kuna buƙatar su, za ku iya amfani da su a cikin wannan humrar taku. Haƙiƙa idan kuka yi humrarku kowa zai yaba humrarku. To bayan kun gama kun yi mixing komai sai ku ɗauko mahalaf ɗinku da Misik da kuka niƙa kenan, sai ku zo ku haɗa su.
To wannan a maimakon cream za ku samu powder ne, powder irin ta jarirai mai ƙanshi. Kamar irin su Nycil ne ko? I don't know, bana goyo ban sani ba, amma dai ku masu goyo kun san wani powder ne mai ƙanshi irin na jarirai. To sai ku samu ku sa kamar spoon ɗaya da rabi haka zuwa spoon biyu a ciki. Powder mai ƙanshi ta jarirai za ku yi amfani da ita. To sannan sai ku zo ku saka madarorin turaren ku da aka lissafa already. To za ku saka enough, haƙiƙa shi ma misik duka a kowane hanya kuka bi ku saka misik enough. Ku sa madarorin turare su ma enough su ji, idan kuka sa haƙiƙa humrar ku za ta yi ƙanshi sosai. To bayan kun sa sai ku zo ku yi mixing, ku tabbatar duka wa'innan ƙulalen duk sun tafi ba wani ƙulali a ciki. Sai ku samu container da za ku yi amfani da shi ku zo ku juye a ciki. Idan kuka juye a ciki sai ku sa wannan ruwan lafinta ɗin ku ɗauraye jikin roban wanda ya riƙe kenan, sai ku sake zubawa a cikin roba ɗin. To bayan kun gama za ku zo ku zuba lafintan ku a cikin wannan kwalban da kuka jujjuye wa'innan abubuwan, za ku ƙara madarar turare kenan a kai, yanda zai ba da armashi mai kyau kenan humrar ku. Kamar dai yanda kuke gani, sai ku zo ku ƙara zuba lafintan ku ya kai daidai yanda kuke buƙata a ciki. Idan kuka zuba sai ku zo ku yi mixing ɗin shi. Idan kuka yi mixing ɗin shi ya haɗe jikin shi, haƙiƙa duk wanda ya ji wannan humrar taku zai yaba ta. Da fatan wa'inda suka ce in kawo na cika alƙawari. Na gode.